daga nan kawai I guess ka gama creating na wallet ɗinka, baka da wata matsala, kaga wallet ɗinka ya create. Assalamu alaikum abokai, barkanmu da sake dawowa cikin wannan bidiyo. A bidiyon mu na yau ba komai zamu nuna muku ba, illa zamu nuna muku yadda mutum zai create na Trust Wallet. Dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta da danna mana alamar liking. Dan uwa, yanzu bari mu je mu yi. Da farko idan kana so ka yi creating na Trust Wallet, abunda zaka fara yi shine zaka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Zaka shiga cikin Play Store na wayarka, bari mu jira Play Store ɗin mu ya buɗe. Idan Play Store ɗin mu ya buɗe, zamu zo wajen searching, sai mu rubuta Trust Wallet. Za mu rubuta Trust Wallet kamar yadda nake rubutawa yanzu, sai mu danna alamar searching sai mu tura. Idan muka yi searching, to yanda muka rubuta Trust Wallet shi zai zo mana a farko. Ni da yake na riga da na yi installing, zan fita ne kawai, zan je in ɗauko. Kai kuma in baka yi installing ba, sai ka je kawai sai ka capture installing ɗinka, ka yi installing ɗinka. Bayan ka yi installing ɗinka, wannan shine icon na application na Trust Wallet ɗin. Da zaran ka yi installing kawai baka da matsala. A yanzu bari ka ga wannan tallace-tallacen application ɗin ne. Kawai idan ka yi installing zamu je sai mu fara aikin mu. Yanzu bari mu je mu fara aikin mu. Amma ɗan uwa, yana da kyau kowane application za ka yi downloading daga Play Store, ka zo ka duba about ɗin shi, ka duba irin su hotuna, sannan ka duba comment, review da mutane suka yi akan application ɗin. Trust Wallet, yanzu ga Trust Wallet ɗin mu nan mun shige shi, za mu je mu create na wallet ɗin mu. Idan ka shige Trust Wallet, da farko zai zo maka fiska a haka. Idan ya zo maka fiska a haka, me za ka yi? Sai ka danna ka kalla tallace-tallacen, saboda shi mana da matuƙar amfani. Maybe zai iya ƙara ma karfin son Trust Wallet, ko kuma maybe ka san dai a cikin Trust Wallet tun kafin ka yi creating. Kamar yadda kuke gani, da ka sa coin da ka create Trust Wallet, a nan za mu zo sai mu sa wajen box ɗin nan za mu yi ticking, sannan sai mu danna continue. Za mu ɗan jira kaɗan. I'm sorry, abin da ya sa nan ba ku gani ba, nambobin sirri na ne, sannan kuma Trust Wallet suna hana screenshot. Su ne password ɗinka, kowa za su bashi. Su ne password ɗinka, sai ka samu paper da biro ka rubuta su a wani waje, sannan kuma za su ce maka za su baka, sannan sai ka yi confirming. Idan ka yi confirming shi kenan, baka da matsala. Da yake ina kan screen record ne, to su kuma dama ko screenshot za ka yi za su hana ka. Shi yasa da yake screen record ne sai suka bari, gashi kana gani na dannawa, amma kuma gashi nan kana gani blank ne. Su riga da sun yi blocking, ba za ka kalla cikin application ɗin ba, sai dai kan wayarka. Amma duk da haka dai ba damuwa bane, na san shi kam words ne kawai za su baku guda ɗaya zuwa 12, sai ku haɗa shi kawai. Idan kun haɗa shi shikenan, baku da matsala. Ku samu paper da biro ku rubuta, shine zai zama nambobin sirrin ku, ko da wayan ku ya ɓata, da shi za ku iya amfani ku dawo da Trust Wallet ɗinku. I guess yanzu kan ka gama creating na wallet ɗinka, abin da ya rage maka saura kaɗan ne kawai. Idan muka shiga daga ciki za ku gani. Kaga yanzu yana creating, ina ga ka kusa kammalawa. Yanzu zai kawo maka gaban Trust Wallet ɗinka, shikenan zai ce maka successful, ka riga da ka yi creating. To yanzu gashi akwai sete-seten da idan ya kamata kana so ka yi ma, maybe za mu ga me ya kamata mu kawo muku, sannan za mu kawo muku shi. Amma ba wannan bidiyo ba. Yanzu dai ga su coins a nan, ga su komai, duk abin da kake da buƙata. Yanzu bari mu gani, alal misali kaman ga su nan dai, wannan kan kowa ina ga idan ya shiga software na Trust Wallet zai san yadda zai yi. Okay ƴan uwa, mun gode sosai da kasancewa da channel na Abdul Tech. Mun gode sosai.